Gabata mana da sunanka da kuma kana koya yanayin zafin da ke shafar sana'ar ku ta tumatiri. Alhamdulillah, sunana magaji da kuma mazaunin garin Kalaba ya sana'ar tumatiri. A wannan yanayi na zafi gaskiya muna samun matsaloli akan harkar kasuwa. Da kace matsaloli kamar waɗanne iri? Farko dai zafin nan idan muka yi kaya daga arewa kafin ya zo nan ɗin ko in ya shigo nan ɗin yana lalacewa. Saboda za ka sauke kaya kaga yana zubar da ruwa, kuma da sa'ilin ya fara wannan zubar da ruwa warin ta shiga ciki kenan. Misali tumatiri a da in ba lokacin zafi kwana wani yake bai lalacewa da kuma yanzu lokacin zafin nan. A lokacin da ita lokacin sanyi ne akalla tumatir zai iya kaiwa ma kwana 5 bai komai ba, amma yanzu da yake lokacin zafi ne in ka taho da shi daga arewa har yanzu ya daɗe ma kwana 2 za ka ga ya fara yin ruwa. Ita ce babbar barazan da muke fuskanta a kai na yanayin wannan zafi da muke ciki. Na gode ƙwarai. Ya harkar zafin nan da aka samu sauyin yanayi yake shafar harkokin kasuwancin ku? Alhamdulillah, tunda dai kasuwa tana tafiya gwargwadon hali bisa yadda Allah ya tafi da ni. Ko zafin yana sawa kayan naku suna lalacewa? To me shawara ka ga al'ummar 'yan kasuwa masana irin taka? Babbar shawara ta dai alhamdulillah da wannan yanayin da muka samu da kuma farashin kayan yake tafi ba tare da yana tsawwala tsada da za a tsawwala masu saya ba. Kamar yana ja muku asara? Ana kawo mana je da lafiya. Kamar ta naira nawa? Kamar ta naira nawa?